Allah gwanina, sarkin da ya ƙagi dare haka ma shi yayi rana. Da dozira da salatin annabi ɗan Amina cikin duniya, har a yau ba a samu kamar ya shi ba. Yau gani da waƙar Hassan mazaje mai gidana, mai cin oga Hassan mazaje gama ji ka fi sara. Da shan Allah ka wuce gaban makiyan kanawa, mu ce zaki giwa ba ta ce mara goba. Tsaya ka ji halin Hassan mazaje mai gidana, an kuna zance ko fira ba zai yi ma fushi ba. Mai addini malami ne zan so ka je ka duba, in ya ganka cikin matsala ba zai iya taimaka ba. Shi malam ne kuma ɗan malam ne jarumina, kuma jikan malamai Hassan mazaje mai gidana. Mai yawaita salatin ma'aiki ne shi jarumina, baya zafi don kwa Allah shi ne dogaransa. Zanen dutse har gaban abada ba zai gogo ba. Bangon sakari wa zai dafa bai lashe hannu ba. Inuwar alkhairi kake bango ne majinginar kowa. Kawa babba har da yara kaiwa babu ƙarya. Mai alkhairi na ji yan wasa duka na yabanka, muje zaki giwa ba ta ce mara goba. Addu'a ta iyayenka yi maka lamba babu ƙarya. Gashi yan wasa suna yaban hali na ka babu ƙarya, suna cewa halin ciyaman namu babu gyara. Ka zama jigo kafciya momi na jina yabanka, muje zaki giwa ba ta ce mara goba. Takawa lafiya.